wannan dambe arewa kudu da kudu ma da wane ne shege duk wanda ya ci wannan dambe mun ba shi doki kyauta za mu naɗa shi a yi mai rawani shi hau doki cikin gidan da wanda ya mun ɗauko mutum biyu daga arewa mutum biyu daga gurmana mutum biyu daga kudu wanda ya lallai minin arewa ko gurmana ko kudu duk wanda ya yi samu nasara zai ci naira 300,000 muna da bahagon 'yan sanda daga jihar arewa muna da ɗan aliyu zaki daga jihar arewa muna da dr audu tunga daga jihar gurmana da shafawa shara daga gurmana muna da isata daga jihar kudu muna da togo alaika daga kullum za a yi dambe biyu likce mutum group keci wanda ya highest point shi aka 300,000 wanda ya ci final shi zama ba doki an taba bada kyautar doki to dan aliyu zaki an ce zaki hake ruwa uba kuna da zaki ina shi ke idan zaki arewa ba zaki arewa can kun ji da yace cewa ba fara gobe ya rike da Allah shi ya ci yace ƙarya haka Dr. Audu Togala to wallahi dan da a doctor a to ku tamba ba da yasa 1 2 3 ruwa uba sai dai okay duk duniya wallahi ina ga tanko ga alhaji lelo ga manin don kare da mutane aka ce duk gidan gawa president of is in the house haka ka magana wai kudi gaskiya buzu mai gaskiya ne to dalu babu wayo hali dambe babu wayo shi ne sa nika son zaki na dan buro ba babu wani wayo ai dambe babu wayo guda ce wallahi kai to ina ne ka sa ya da ya duk ne ka da ka sa ko ba shi ne ko ne muna sa da kai ba ka za to ka sa da zai ka da a kan ba mutum ni da gidana a yi man doka bai yi ba ni da gidana a ce sun cika buwa ba su masu dadin